Na kada ka damu mu dage da yin addu'a a lungunmu a gidajenmu a kuma guri irin wannan. Domin wani idan aka faɗa a irin wannan wurin sai a ƙara masa Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali mai ta jin daɗi. Allahumma hanu baina yadayka wa ta'lamu haluna wa la yakfa 'alayka shay'un min umurina ya rabbul alamin. Allahumma ajirna minan nar wa min azabin nar wa min amalin yaqrabuna minan nar. تبارك يا ذا الجلال والإكرام. Standing distinguished guests, ladies and gentlemen, for the first time in our history, we shall again pray.